ranar sunan Khadija Muhammad, diya ce gun Aisha Allahu ya raya ta. Yau ce ranar sunan Khadija Muhammad, diya ce gun Aisha Allahu ya raya ta. Farko na sa sunan Allah, ko gaji ya zauna sannan na sanya Rasulallah. Shirin tuni mun kama yau ga mu nan a bikin suna. Aisha ta haife farar diya mai alkunya. Khadija an samu biyo miki dan ƙwarya, wallo bisa turbaya da muna layin baya. In kana sauri ka tsaya, mu wuce layin ƙarya, babu mu ba jayayya. A fito a kara ne